To abin da ya faru ni ban sani ba. Ina zaune sai yayan mu ta kira ni daga Lagos. Take ce mini inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nace mata me ya faru? Tace wallahi abin bakin ciki. Gashi ta ga baby ana ta nuna ta a duniya tsirara. Nace mata saboda me? Ko kuma a ina aka yi wannan? Tace in tana nan sai ki kira ta kici. Sai na kira ita yarinyar na tambaye ta. Ina ne kika aka dauke ki hoto tsirara ake tace ita ma yanzu take jin labari. Tace yanzu kike ji tace eh. Wa ya gaya miki tace wata yar makarantar su. Wane ne kike zargi sai tace min wani yaro. Ina ne gidansu? Tace bata san gidansu ba. Kina da number shi a'a. Nace to sai ki nemo number shi ki bani. Ta nemo ta bani na kira shi nace bani number mamata. Aka muka yi magana da maman nace ta yi min kwatance na je har gidansu. Da na je gidansu na same ta nace to na zo ne in tambaye yaron ki. Ko akwai dalilin da yasa ya ma yarinya wannan cin mutunci a rayuwa? Sai ta kirayo shi. Sai na tambaye shi yace ta maka wani abu ne wanda baka iya yafi ya kai mata wannan sai yace a'a ba ta mishi komai ba. To ba kai maka komai ba me yasa ka dauke ta ka kai ta har Phoenix hotel? Ga ta na yarinya kaman wanda zai ta bugu. A shaye take ko amine ne Allahu a'lam. Shekara ta 16. Da ne a ce ta fara iskancin da ta kai wannan abun ba wanda ya taba sanin tana da wannan hali a rayuwa. Ba don ni na haife ta ba. Duk wanda ya san tarbiyyar da ne ma yaron nan wallahi ya ga hoton nan wallahi sai ya kuka wani. Muna cikin wannan magana. Sai na ce ma yaron ya nuna mana tunda an ce bidiyon yana gare shi sai ya dauko wayar shi. Sai ya nuna mana da ni da uban shi da uwar sai ya nuna mana to bayan mun kalla sai uban ya ce to wannan ai ba wani abu bane ke hajiya kawai ki tafi yau tare mu ruwa juna a ciki ba wani abu bane tunda ba wai ciki yayi mata ba nace kai wurin ka ne kawai za a yi ma yarinya ya zama matsala to hajiya ki je kawai kin gane ko Allah ba mu sa a ki je mu kowa ruwa juna a ciki sai na wucewa ta ina fita raina a baki sai na zo DSS na zo na samu director na lodging complaint nace an ci zarafin yarinya ta an ci mutunci an aje bidiyo shekara 3 yana ta ajiye wannan bidiyo sai da ta samu miji February aka je aka biya sadaki aka sa ranar aure next month ya kamata a ce a yi auren nan 17 ga wata yanzu an fasa aure yaron ya ce ba zai yi ba saboda shi suka fara tura a bidiyo da ya ga bidiyo sai aka ci gaba da tura wa duniya ba network inda ba su tura ba. Wani hali wannan bidiyon ya sa ita yarinyar? Yarinya ta shiga depression. Yarinya ta shiga depression abinci damuwa ba ta cin abinci. Ba rayuwarta ma nobody understood. Saboda haka da abun ya yi mai yanzu nace ta koma wurin babanta. Ta bar environment din nan tunda ta gama makaranta dama ta koma ta. Hutu kawai take zuwa mini. Amma ana cewa kamar abin tun shekaru 3 da suka wuce ya faru. Ya faru to bidiyon bai fito ba sai cikin wannan shekara. Na'am tun lokacin baki fahimci akwai wani abu da ke gudana ba tsakanin su. Wallahi babu ban taba sani ba. To yanzu kamar bidiyon ne ma ya sa muka san wannan abu. Wani abu kike son hukuma ta yi dangane da wannan al'amari? To ina son hukuma ta kwatan mata haƙƙinta a matsayinta da ƴan adam wanda aka ci zarafinta. Kaga ya ci zarafinta a mace shekara ta 16 ya bata mata rayuwa. Ya hana ta yanzu ta kai shekara 19 da wasu watanni da miji ya fito za a yi aure ya an fasa aure. Wannan bakin cikin yana tare da ita yana tare da ni yana tare da ubanta. To ina roƙo ga hukumomi su taimaka. Musamman matar shugaban ƙasa ta sa baki a irin waɗannan abubuwa. Ko wannan bala'in zai rage.